bismillahi amma ba'd. Me za ka rika aikatawa idan iska ko guguwa ta tsananta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ku zagi iska. Idan kuka ga abin da kuke ki sai ku ce, Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bih. Wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bih. Wallahu ta'ala a'lam.